الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل كلامنا من مختصر صحيح البخاري والتدريب الصحيح لأحاديث الجامع الصحيح عن الإمام الزبيدي. أيها إن شاء الله من قام أعرابي فقال: يا رسول الله، حلف المال وجاء العيال فدعوا الله لنا بضعة، فوالذي نفسي بيده ما وضعهما حتى قال السحاب أمثال الجبال، ثم لم يزل يتحادوا على لحيته صلى الله عليه وسلم. فمدرنا يوم ذلك ومن الغد وبعد الغد والذي يليه حتى الجمعة الأخرى، وقام ذلك الأعرابي أو قال غيره فقال: يا رسول المال فادعوا الله لنا، فرفع يديه فقال: اللهم حوالينا ولا علينا، فما يشير بيده إلى ناحية من السحاب إلا انفرجت، وصارت المدينة مثل الجوة، وسال الوادي هناك شهرا، ولم يجي أحد من ناحية إلا حدث بالجو. وانا حديث أزامني من الله صلى الله عليه وسلم، فأني ونفري أو تشيكا أزامني من الله صلى الله عليه وسلم. فبين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب في يوم الجمعة، ننسى كلمة الله سمعنا خطبة عن الجمعة، قام mutumin ƙauye shine arabi. sai mutumin ƙauye ya tashi ana cikin hutubar juma'a faƙada sai ce: ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalai sun ji yunwa a mana Allah ya kawo mana ruwa. Wato dabbobi suna mutuwa kenan, tsirrai suna mutuwa, abincin da za a samu a ci. Saboda ana cikin wani hali na yunwa da kuma mutuwar dabbobi saboda rashin yunwa, su ne kuma makiyaya. sai farafa yadayhi, sai manzo sai daga hannayensa, wa ma tara fi samai qas'atan, wa ma girgije a sama, qaza girgije wanda yake rafa ni da ma daga gajimare ne yake fara, sai kaga can gajimare sai zo yana hadewa har ya zama hadi. Yace to babu wani alaman gajimare a sama a lokacin da yake addu'a. Na rantse da ma wada'ahuma, bai sauke hannayensa ba hatta fara sahabu, har ga jimare suka dinga yawo a misalin jibali man zuwa. Yana addu'an sai ga jimare suna hulluwa ko ta ina, suna ta yawo suna haɗuwa. Sanda sun lam yanzil an minbari, sannan bai sauko daga kan minbarin sa ba sallallahu alaihi wasallam daga hudubar juma'a hatta ra'aytul matara, har na ga ruwan sama ya tahadaru yana gangarowa a lani. Wato daga fara hudubar ko kuma daga lokacin ya sauko kawai har sai da ya jika shi, sai ga dai wasu yana diga da ruwa. A lokacin mun sani masallacin irin rumfan ciyawan nan ne shi ne rufe masallaci, da zai hana ruwa shiga cikin masallaci. Izozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka ce addu'a babu alaman kajimare, amma yana fara addu'a sai ga kajimare, sai ga ruwan sama ya bani sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwan sama yau mana tsari a wannan gari ana ruwa. Wani alghadi kuma gobe ma aka ci gaba da ruwan gobe, wa ba da alghadi jibi ma aka ci gaba da ruwan, wanda zai yi da gata aka ci gaba da ruwan. Kwana na ruwa da juma'a da asabar da ladi da litini duka ruwa a kai. Juma'a ta ukura har ma zuwa wata juma'a kwana har zuwa wata juma'a ana kaga fari kan ya kare kenan, sai dai kuma a koka cewa ruwan sama ya yawa da wuyar gane an yi sai kaga ruwan kuma in yawa shi ma sai a zo ana koka. To da juma'a ta zago, wa qama zalika al-arabi, sai wannan mutumin kauyen sai sake tashi daban. Na akwai sabani a riwayar hadisi cewa wannan mutumin ne wannan ko kuma wani mutum ne daban, wallahu a'lam, me wani shaka. فقال سيدي: يا رسول الله، يا من الله صلى الله عليه وسلم، تحدم البناء. gine ba suna rushewa, kaga ruwan sama ne yawa shi kuma sai dai ka gida ne. Wa gari ruwa, dabbobi ruwa yana ɗaya dabbobi da sauran dukiyoyin jama'a.
ruwa ya yawa ta yana ta gudu a cikin gari ruwa duk sun cika ya ce fada Allah lana ka roƙa mana Allah ya kare mana wannan ruwa sai ya samu fiye wannan abin nan ƙwararren ruwa ya yawa ka roƙi Allah ta'ala ya tsaye mana da wannan haka shi ke nan farafa a yadda sai manzal sama sai ya daga hannayensa faƙa ya ce Allahumma hawalaina wala ari ya Allah wannan ya zama gefe-gefe Madina amma ba a Madina ne gefe-gefe mu ba cikin can daji da komi yawan sa zai ba nan ba manzal sama ya dinga wannan addu'a ya ce fama yushiru biyadihi ila sai zuwa wani bangare minas sahabi na daga wannan girgijen illa mufarajat ba sai girgijen ya yare idan ya nuna girgijen dare sai koma baya idan ya nuna na ma haka girgijen sai dare ya koma baya duk inda ya nuna sai girgijen ya dare ya koma baya har wato ya fita daga bangaren madina in ka duba sama to bangaren madina babu hadiri babu ruwan sama kawai sai dai can gefe gefe garin da akwai ruwan sama wannan ma yace wasarat al-madinatu sai madina ta kasance mislan jawba wa amma in ka duba sama wato idan ka duba sama shi girgijin hajjin ya duk sauran kuma duhu ana ruwa amma santan garin madina kuma in ka duba haske za ka gani sai madina ta zama kamar tana cikin rami kamar ka hango rijiya ne kawai daga sama haka ta zama wannan addu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasala alwadi wadi ne a madina ko alami ne na korowar madina ba da yanzu auyecin madina so da haka kenan sai babu ruwa a sama sai dai kori kawai yana bugu da ruwa shi kenan an fita daga wannan masifa kuma wannan kori ya dinga gudana shahar wata guda ولم يأتي أحد من نادية باب wanda zai zo daga wani bangare na Madina illa haddasa bil jawdi fa sai yayi bayanin ana ruwa sai yayi bayanin wannan ruwan da aka yi yawa lalle an yi ruwa ne yawa wannan hadisi yana nuna mana cewa ana roƙon ruwa akan mimbar roƙon ruwa akan mimbar idan akwai fari liman ya ta addu'a a hudubarsa na roƙon ruwa sannan kuma ya halatta kai wa liman magana wanda mun yi wannan bayanin a baya liman na hudu ba ta da wata bukata kai magana ya sa ya dakatar da magana an shiga cikin wani hali na nema a roƙa mana Allah ya kawo mana ruwan sama kuma za su ma ya dakatar da hudu ya yi addu'a sannan ya ci gaba da ainihin hudubarsa to muhalli na roƙon ruwa suna da yawa daga ciki akwai wannan hudu ba a kabin bane sannan kuma akwai musamman shi kuma raka a biyu a hudu ba a roƙi Allah ta'ala ya kawo ba dai bayan gari a roƙi ba kuma suna ce ta manzala sallallahu alaihi wasallam sannan kuma da addu'a a masallaci ko bayan an gama sallah ko a taron masallaci a yi addu'a Allah ya kawo a roƙi Allah ta'ala ya yi fari da kuma wurare da duk ake musulmi suke addu'a kuma wuraren karatuttuka da wasu wurare ya kawo ba duka waɗannan hanyoyi ne na roƙon wato ainihin ruwan sama da mu ba ni na musamman za a da shafi roƙon ruwa muhallin shahi na wannan hadibin da ya sa ma ne kawo wannan hadisi a nan shi ne su tabbatar mana da cewa mimbari a nan juma'a ne ruwa so wani lokacin za ga ana fari a gari amma ba za a roƙi ruwan ba wani sai sarki ya yi magana ko mai unguwa ai ba sai an yi sallar roƙon ruwa ko a masu sallatan mu na juma'a limamai za su ta addu'a Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin sauransu ai ta roƙon ruwa kuma duk inda aka yi hadisi na gaba an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza qulta li shahidika yawm al-jum'ati amsi wal imam yakhutubu faqad laghawta wannan hadisi ma Bukhari ya rawaito shi juma'a wal imam shiru ake ya saurare shi a yi shiru a yi ne ko da ba ka jin larabci ko da ba ya fassara dole ka saurari hudu ba ne an abi hurairah radiyallahu anhu daga abu hurairah an tabbata shahidi ka yawar juma'a idan ka gaya abokin ka ranar juma'a an sit wato liman ya abuwa sai ka ce masa an fa imam ya fito a lokacin da
idan limai na hudu ba shi ruwa ke idza quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wannan ayat ta saba kan huduba na da karanta Qur'ani mana ana hudubar juma'a ku shiru ku saurara saboda akwai karatun Qur'ani cikin hudubar juma'a wajen ayoyi ku shiru ku saurara to aka ce duk wanda yayi lagawo shine al-kalamul bani magana ta ma'ana kaga ta sabon Allah ne idan magana da kai anan ta sabon Allah ne don ba a ce ai magana ana huduba za ka shagaltar da mai jin huduba kai baka ji kuma ka shagaltar da wasu ka ce kuma saqatul kalam wato magana mara amfani shine lagawo mara amfani wasu ka ce laifi shine lagawo laifi tsawon ko kamar zaki ko ni alfasha ko ni yasa a cikin siffofi na bayan Allah da wani ta ala faɗa cikin ƙarshen suratul furqan ne ce walladina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama su bayan Allah na gari ba sa shaidan su kuma idan suka wuce ana lagau kaga ana abin da bai kamata ba ana wani aiki mara kyau ko ana wasu maganganu marasa kyau marru kirama sai su wuce suna masu mutunci wato shine mu'idina sai su kauda kansu ko kallon wani ba za su yi masu kawai kansu su ce ba za su gaya inda ake shirme ake magana ta banzawa ko ayyuka da banza to akwai hadisi a cikin musnad na Imam Ahmad da yake cewa man takallama yawmal jumu'ati wal imam yaqulu fa huwa kal himari yahmilu asfara walladhi yaqulu lahu ansit laysa lahu jumu'a duk wanda yayi magana ranar juma'a alhali liman yana hutuba to kamar jaki ne dauke da kayan wato jaki shi yana dauke da kari ta ga yadda mai dauka a matsayin jimari a cikin asfara ga ga gari ta daban amfani suke da shi amma shi da ka dora masa itace da ka dora masa qur'ani ko hadisi kudi ne da kaga shi yana nan a jaki za ka wanda yake ma'ana wanda yake magana ranar juma'a da manna hudu ba jahili ne bai ma san me yake wanda ko zai ce masa ni shiru ba a magana ba to shi ko ba da juma'a ba da juma'a akwai magana akan isnadin hadisin amma ba da sai da suke karɓa shi to bayan da juma'a ba ana nufin zai sake sallar azhar bayan da ranar juma'a imamu nawawi yace duk malamai sun yi ijma'i cewa wanda ya magana liman na huwa ranar juma'a ba za a ce mai da sallar azhar ba za a ce sake azhar sallar juma'a sa ta yi amma ba ya yi asarar kallamar nasa ya yi asarar da nan so abin da ya zama wajibi shi ne mutum ya shu kar ya dinga magana domin magana ne za ka shagalta da wani kuma za a ji haushi kama a waje ko a zai dinga jin haushi ko a daidaita sau ba ya da wani ana kudu ba kai tana ta wannan masu wannan shigo wannan diga ba ba a ko laifi mutum yake aka ce ka hana shi da magana domin yin magana laifi ne to idan ka ce masa wani ishu ba a magana da juma'a ka laifi to ina ga wanda zai ce kuma wai ka daidaita sauro ko ka shiga na ka bari a gama hudu ba in an gama sai a daidaita sauro lokacin ya halatta a yi magana amma kafin nan da ya halatta ba hadisi na gaba wa anhu radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam dhakara yawm al-jum'ati فقال فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله تعالى شيئا إلا أعطاه إياه وأشار بيده يقلبها. وأنا حديث عند أبو هريرة رضي الله عنه أن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر من ذكر يوم الجمعة يا أم بشران الجمعة وكيف فتام ليلة الجمعة فقال سيأتي فيه ساعة أو أن بيجي نجوما أقول اللغة شيء معنى ساعة أقول اللغة أنكر لا يوافقها عبد مسلم بابا مسلمين زي ذاتي لو أن اللغة با وهو قائم يصلي الآن هنا صلى يسأل الله تعالى شيئا إذا بين روحهم ألا ولي أبو إلا أعطاه إياه فاتي الله تعالى يا باشي والنعم وأشار بيده سينوني لها ننسى يقدلها إلى كارنت لوكتي فأقول إن كلامي لوكتي أراد الجمعة daga fitowa ranar zuwa faɗuwar ranar akwai ɗan lokaci ƙarami
addu'a to duk abin da ka roƙa Allah zai ba duk abin da ka roƙa. To wannan lokacin wani lokaci ne an dai rufe lokacin ba a ciwo ne Allah ya sa masa lokacin da ba ka da biyu bukatun ka ba da wani duk damuwoyin ka tattara sai ka jira wannan lokacin kawai ka je ka juye su to sai aka boye lokacin malamai su kai ta saɓani an yi ta tunka wasu sun yi ta faɗin lokuta daban-daban malamai su kai ta saɓani har maganganu guda 40 wanda ibn haidar al-asqalani ya kawo su cikin fatawar bani maganganu ɗaya guda 40 a kai akan wani lokaci ne daidai wannan lokaci na amsa a zuwa ko wani malami da abin da yake faɗa wanda ya ce kaza wanda ya ce kaza to amma ga kaɗan daga cikin su magana ta farko wasu malamai suka ce rufi'a wannan sa'a ma an ɗauke ta babu ita a yanzu kawai ta ƙare shi ke na buga shi yace an ɗauke ta ba kawai akwai da suka ce an ɗauke ta to wannan magana an yi raddi aka ce san ba yi dawa kawai Abdullahi bin Abbas maulan Muawiya yace Abu Hurairah innahum za'amu anna as-sa'ata allati fi yawm al-jum'ati yustajabu fiha du'a rufi'a yace Abu Hurairah fa wasu sun riya cewa wannan sa'a wannan lokacin da ake amsa addu'a ranar juma'a da an dauke ta ba babu ita Abu Hurairah yace ka gaba man kala dani duk wanda ba ya karya yake ba a dauke wannan ranar ba to sai da bai shi yace fa hiya fi kulli juma'a a kowace ranar juma'a akwai wannan sa'a sai ce masa na'am wannan ma akwai sabani kowace juma'a ne ko a kowace juma'a to ce magana mutum magana ta biyu cewa akwai ranar akwai sa'a amma kuma a juma'a kwaya ɗaya take daga cikin juma'o'in duniya juma'a guda ɗaya akwai wasu malamai suka to gida ta wuce tun zamanin masu masu sura su mai kakon da ji ba abin da ta kai kawai gidan da ya ce kawai kwaya ɗaya ce kawai to shi ma wannan an masa rai ko da yake kulli sana ne a kowace shekara juma'a ba a ɗaya ba juma'o'in duniya kowace shekara za a akwai guda ɗaya ta zama kamar dare da ya tulka dirki kamar dare da ya tulka dirki ko ne a shekara sau ɗaya ne kafin ahbar shi ya faɗi wannan magana shi ma abu da ya masa ran da ya ce ba haka ba kowace sati ne magana ta uku cewa akwai wannan sa'an a kowane satin amma kuma an koyi ta babu wanda ya san wani lokaci an koyi ta kamar yadda aka koyi dare da ya tulka dirki a goma ƙarshe haka ne ta ma wannan sa'an an koyi ta babu labari to ko ba koyi ta ba dai babu wani mai yakinin cewa wannan lokacin ta wani wannan yakini wasu magana ta hudu cewa wannan sa'a din tana cancanjawa ne wata ran a ranar juma'a ta zama karfe kaza kamar a ce da hantsi wata ran da rana wata ran bayan asabar juma'a wata ran bayan da asabar a haka zuwa ranar kaza wato ta zama kamar dare da ya tulkadir kenan tantake shi ne zace mafi inganci dare da ya tulkadir a goma karshen tana kaura wannan shekara ta bayyana a ran 20 da kaza wata shekara 20 da kaza aka take yawo suka ce to wannan sa'an ita ma haka ne ba ta da dukkan lokaci guda ɗaya suka ce tsawon a bayyane take ko ba a bayyane to wannan maganganun da makamantansu su aka yi ta faɗa amma akwai maganganun guda biyu wanda su suka fi shahara suka fi ƙarfi magana ta farko shi ne wato wannan sa'a ta ranar juma'a daga lokacin da liman ya zauna a kan mimbari ya fara huduba ko za a kira sallah ya zauna a kan mimbari a kan kira sallah har zuwa lokacin da zai gama sallah wannan magana ma'ana suka ce ta tafi ƙarfi an rawaito ta daga Abdullahi bin Umar ya tambayi Abu Hurairah dan Abu Musa al-Ash'ari yace shin ka ji babanka yana bayanin wani lokaci na sa'an da aka faɗa ranar juma'a nan sai ce baban sa Abu Musa al-Ash'ari ka ji wani abu da ya ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ga ƙarfi lokaci kaza ne wannan sa'a na amsa addu'a sai ce ya ji
ya ce min ya ji maza su ana cewa daga lokacin da liman ya hau kan mimbari ya zauna har zuwa lokacin da za a gama sallah kaga zaman sa akan mimbari da kutubansa da saukansa da lokacin da za a take cikin sallah sai an sallah da sallah sa'a take kare wannan hadisi imam muslim ya rawaito shi to duk da karfin da hadisi yake da shi amma a dara kudi ya ce wannan hadisi mawqufi ne ba magana abun burda ne ba magana manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam amma dai imam muslim ya rawaito shi marfu to suna cewa wannan magana ita tafi karfi to amma akwai ɗaya magana kuma ita tafi shahara ita tafi shahara kuma shine daga sallar da asar ne zuwa rana ta faɗi wannan sa'a ne daga sallar da asar zuwa rana ta faɗi ya yi sahabai a kan Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan mawqufi a matsayin maganar sani abu sai da kudu kuma ya rawaito shi marfu'i cewa manzon sama ya ce in tamisuha ba'da al-asr ku nemi wannan sa'a bayan al-asr nemi wannan lokacin bayan da asa ibn jarir wato amma ibn abdul bari ce wannan hadisin mudraj abu salama wanda ya wato daga abu sa'id al-khudri shi ya kara da cewa in tamisu ma ba da asa magana sa ne ma'ana ba magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma dai wannan ita tafi shahara cewa daga lokacin da aka yi sallar da asa har rana ta fadi lokacin amsa wannan addu'a kuma abu hurairah ma aka haka kai yace shi yana ganin wannan lokacin to sai Abdullahi bin Salam sai ce masa to kace a wannan lokacin ne lokacin da daga lokacin bayan da asar zuwa lokacin faɗuwar rana to ta yaya zai iya zama haka bayan manzara sama ya ce la yuwafiquha abdun muslimun wa huwa qa'imun musalli mutum da zai dace da ita ba alhali yana tsaye yana sallah ya sallah ta'ala shi ne to ya da wani abu da aka yi ya fati ya bashi to ai an ce yana tsaye yana sallah bayan da asar kuma aka ne sallah yace bayan da asar aka ne sallah za ka ce bayan da asar sai ce to ai akwai hadisi da manzara sama ya ce duk wanda yake jira sallah yana sallah idan ka yi sallah kana jira ka zauna a masallaci kana jira wata sallah to kamar kana cikin sallah to saboda haka kenan ba wai sai yana ruku'u da sujada ba tunda yana masallaci yana jiran magriba to kawai yana cikin sallah sai ba shi wannan amsa to wallahu a'lam dai wannan sa'an kowanne akwai shakka a cikin magana to amma ba sai kawai kowane lokaci ma kai ta addu'a ma kawai tun daga safe kana yi wannan lokacin wannan juma'a ka ɗauki wannan tafi wannan juma'a ka ɗau wancan a haka haka gare da lokutan da ba da sai ka samu sai dai kuma wanda yake kuma lokacin na kawa kuma to ba da zai ka dace zai wa don da kake a wannan lokacin ba ta sai ta kawar ta koma wani sai ta kuma ka dawo kaga za ka ta safani da ita ba sa a kai amma mu ce sa'a kuma shi kenan za a samu dace so sa'a dai tana kamar yadda dare da ya to kadiri take nan sai dai kawai mutum ya ta addu'a ubangiji ta Allah ya dace da shi yace an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala bainama nahnu nusalli ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam id aqbalat 'ir tahmilu ta'aman فالتفتوا إليها حتى ما بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم إلا 12 رجلا فنزل هذه الآية وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. وانا حديث كما قال في البخاري يسي باب إذا نفر الناس عن الإمام في صلاة الجمعة. باب da ke bayani idan ana sallar juma'a amma mun suka wafe wa liman yadi suka tafi suka bar shi yana hutuba akan minbari ya zai yace وعن جابر بن عبد الله جابر بن عبد الله رضي الله عنه ألا يدرس عنهما ألا يدرس قال يأتي بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ننسى كان منا صلى عليه الله صلى الله عليه وسلم إذ أقبلت عين سوى سكة سكة فسكته تحمل طعاما سنة كده وتراه ما لكاين أمنت شنو كان sai suka taho san madina ba gari noma ba ne ana shigo musu da abinci galibi daga wasu wurare da kayayyaki na masarufi ana noma amma bai daidai
na wasu garuruwa ba irin su sham da sauransu. Kuma har yanzu kaga sham gari noma ne amma madina ba a cika noma. To shi kenan ana cikin sallar juma'a maza su ma yana khutba sai ga wannan katakan sun kawo abinci. To kuma ana da bukatar abinci, sahabbai suna bukata su saya. Faltafatu ilaiha sai suka waiwaya suka juya zuwa ga wannan katakan. Hatta ma baqiya ma annabi sallallahu alaihi wasallam illa 12 rajul. Asin da zama ba wanda ya rage tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mutum 12. Duk amwazi a wata riwaya a cikin su akwai Abubakar da Umar. Kaza su kaje ba su kai zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum 12. Duk an tafi sayar abinci ana cikin mutuban juma'a. To fa nazala hadhihi al-aya sai wannan aya ta sauka. Wa idza ra'aw tijaratan nan Allah yana zargin su ne. Wa idza ra'aw tijaratan idan suka ga kasuwanci aw da'awa ko wasanin farko ilaiha sai su watsi zuwa ga wannan kasuwancin su bar juma'a. Wa tarakuka qa'ima sai su barka kana tsaye kana mutuwa. Aisha al'am kun ma inda Allah khairun min Allah wa min al-tijara wallahu khairun. Abin da za su samu wajen Allah na lada in sun tsaya aka gama juma'a nan shi ne musu alkhairi. Shi yake akan wasa da za su je su yi ko kuma kasuwanci. Kuma Allah shi ne mai azurtawa. Shi ne mai azurtawa. Ba wanda zai azurta ka sai Allah. In ka haƙura ka gama juma'a amma ka je ka neman Allah sai ba ka yabonka. Kuma ni da ya ce fa'ida ko ya ce salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Idan an gama sallah watsi a bayan ƙasa ku je ku nemi wato a bayan ƙasa ku je ku nemi arziki. To an riga an hana dama kasuwanci kafin juma'a sai kai kawo kari ga Allah ka rufe kayan ka. Idan aka yi sallar juma'a ka dawo sai ka buɗe. Allah shi ne mai kawo ciniki. Cinikin da bai zo ba lokacin da ake juma'a in ka dawo sai Allah ya kawo ka shi. Don ba da bayan kamar ne ba wani kawo ne. Wallahu khairur raziqin. Allah shi ne fiye mai azurtawa. Sai ka ga wani ya riga ka samu ko kasu ya zo tun da sassafe ya buɗe tun karfe 8 ko 9 kai kuma sai 11 ka zo ka buɗe kuma sai ka mishi ciniki. Kaga abu ba wani samu ko wani ko ne ba da wani lokaci. To anan kada wasu su ga laifin sahabbai da yawa. Malamai suka ce tabbas a wannan lokacin da suka baro manzala sama suka tafi neman abinci. To a lokacin sai an yi sallan juma'a ne kafin ake yin huduba. Ba huduban ake fara yi sannan a juma'a ba, kamar idi ne. Sai an yi juma'a sai a yi huduba. To duk sallan da kuma sai an yi sallan ake yin huduban to sauraron huduban ba wajibi ba ne za ka iya tafiya ba. Ya sa hudubar idi ba dole sai ka tsaya ka jira ba. In ka samu raka'a biyu nan to ka samu idi. Amma ka tsaya ka jira hudubar ya bi amma ka ga dama za ka iya kama hanya kai tafiya ka. To haka juma'a ma take a da. Idan kai juma'a ka to suka ta ya yi huduba ne bayan juma'a. Idan ka kawo bayan ka fara bayan juma'a in aka fara huduba ka da wani uzuri za ka iya tafiya. To shi yasa akwai su sun fahimci haka cewa ba wajibi bane a lokacin su tsaya su saurari huduban shi yasa suka tafi sai wannan abu. Shi yasa zargin ya zama kaɗan. Amma duk da haka dai saboda matsayinsu a wajen Allah ta'ala sai zarge su da sun tsaya din da ya fi Allah shi ne mai azurta. To daga baya kuma sai aka shir'anta hutuba ta zama kafin sallah. To kaga inda ko a ce hutuba kafin sallah ne manzo su ma yana hutuba da su watsi ne ba a yi juma'a ba su tafi sai kare. Ai ko kan ne yana bi ba ka tafi ba balle da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai balle da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai sun dan samu dan kofa ko kuma rangwami da shi yasa suka yi abin da suka yi haka ne. To shi yasa wani daga cikin sarakunan da aka yi a can baya da ya ga an yi idi ana watsa ba sai ce to zai mai da hudubarsa ta zama kafin sallar idi domin mutane suna watsa. Wani daga cikin sabai ce a zai yi ba. Manzana sa suna sai ya yi sallah yake huduba ko da za a watsa dole a wannan tsarin haka ne. Ya ga dama a tafi wanda ya tsaya ya tsaya ya yi abin da ya yi hudubarsa. Abin da ya saurari hudubarsa. To a nan an ce an watsa an bar mutum 10 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su aka kare sa sallar juma'a. To a cikin su kuma akwai Abubakar akwai Umar. To sai malamai suke sabani wai juma'a kan da mutum nawa take kulluwa. Su malikiya suka ga wannan hadisin
suka ce in dai kafin liman ya gama sallah akwai rabuwar mutum 12 to juma'a ta yi. Mutum 12 ne dawaman amma ba ibtida, amma farko in za a bada juma'a kuma mutum 12 sun yi kaɗan, sai an samu jama'a da sun kai su zama gari, jama'a ne ta takarra binin ƙaryatu, a ce sun kai su zama wani ɗan gari ƙauye, shi ne ƙarya ƙauye, za a ce sun wadata da barin wasu ba sa buƙatar wani injiniya sai sun je wani gari, wani ɗan tagarin su da za su yi na abincin su sai sun je wani gari, suna da kuma yin wani abubuwa da buƙatar yau. To amma idan aka fara sannan aka watsa to ko da mutum 12 ya rage za a iya yin juma'a saboda za a yi wannan hadisi. Wasu malayan ba suka ce a ba shi ma ban gani har guda 15 mutum nawa ne suke ita juma'a. Akwai wanda ya ce mutum ɗaya ba ne juma'a ba ne. Ibn Haram al-Zahiri ya ce mutum shi ɗaya sai ya kira sallah ya yi hutuba kuma ya limanci kenan kuma ya ce sallah da tsari. Amma mafi yau ma ne ba su yadda da wannan ba ta zahiriyar ma, domin su kansu zahiriyar ma cewa su kai mutum biyu da ladan da abin da liman. Tunda akwai mai hutuba dole a samu mai sauraro, wasu malayan suka ce mutum 3 ne, mutum 3 a samu mai kira sallah, a samu mai amsawa ko da mutum ɗaya ne ya zo juma'a, sannan a samu liman kuma wanda zai hutuba su kuma suna sauraro mutum 3. Wanda ya ce 2 saboda ya ce mafi karancin jami'i mutum biyu ne jami'in da za a yi na sauran salloli. Wanda ya ce mutum ɗaya kuma ya ce shi ba da hujjar da ta ce mutum ɗaya da zai jima, mai mutum 3 kuma ya ce to ai ya kamata a samu mai kira sallah da liman da kuma mai amsa kira sallah. Dama liman ka aike to shi ya umarci ma da adadin mai kira sallah, to tun da ai kira sallah kuma an ce na kira sallah ku kawo to waye mai kawo wani ba mai kawo kuma ai kuma ba kai ba. Suka ce mutum 3 ne mafi karanci. Wasu ma suka ce mutum 4 a samu ladan, a samu liman, a samu mutum 2 a kalla wanda za su amsa. Tun da ake fas'au ku taho ka gaba da mutum ba mutum ɗaya ne aka ke taho ba, akalla dai a samu mutum 2 ku taho fas'au ila zikirin lahi. Suka ce mutum. To wasu kuma suka ce mutum 40, dole a samu mutum 40. Ma dai wannan bai abin da bai inganta ba. Wanda suka ce mutum 80 maganganuwar ruwa 10. Zance mafi inganci duk da suka kai su yi mutum 3 ne ya kai su yi ta kama mutum. To amma ba wajibi ba ne ba, sai dai juma'a ba ta waje ba a kansu sai sun kai matsayin kamar wani gari kafin juma'a ta waje. Amma yan suna zaune a gari su 3 misali a gari da su yi juma'a, tunda ba da yin da ya kayyade iya mutum kaza. Amma dai an ce a kira sallah, an ce a yi hutuba, an ce a amsa kuma kiran sallah ne, an kira din a amsa abu, to ba za a kalla mutum. To amma in ba su yi juma'a ba ta zama wajibi a kan, don ba su zama gari zaunannu wanda za su iya wadata ga bari abin nan ga bari wasu su. Wasu malayan sun tafi jama'a masu yawa kawai wanda ba su da wani adadi. Saboda haka sai idan sun kai jama'a da za a ce sun kai su zauna a gari. So a la'ayi halin dai a yanzu kan babu bukata ma a ce wai mutum nawa za su yi juma'a ga garuruwan ko ina akwai masallatan juma'a ko ina. In a kauye kake ma babu kauyen ba ko kauye kusa da ko ina za ka samu juma'a. Sai dai mutane suke zuwa su rayu can cikin jeji sosai, ina su ne ta ce za su iya mutum ko za su iya juma'a. To irin wannan kuma za ka samu ba da iya kutubar juma'a ma a cikin su. Yau ya samu ya kutubar juma'a a jeji biyu. حديث نجم عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل الظهر ركعتين وبعد العشاء ركعتين، وكان لا يصلي بعد الجمعة حتى ينصرف فيصلي ركعتين. وانا حديث ما قال توش ولبعد باب الصلاة بعد الجمعة، باب لك بياني شوى ya halatta a yi sallan nafila ba'da juma'a wa qabla, bayan an yi juma'a da kuma kafin a yi sallan juma'a.
wato akwai sunna kafiya da ba'diya na sallar juma'a. yace Ali bin Umar radiyallahu anhu daga Abdullah da Umar Allah ya yarda da su anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tabbata manzo Allah sama kana yusalli ya kasance yana sallah wato yana nafila qabla zuhri kafin azhar rak'atayn ina raka'a kafin sallar azhar na nafila wa ba'da rak'atayn bayan azhar imani raka'a wa ba'da al-maghrib rak'atayn bayan maghrib bayan raka'a fi baitihi a gidansa wa ba'da al-isha rak'atayn bayan isha ne raka'a wa kana la yusalli ba'da al-jum'a ya kasance baya sallah bayan sallar juma'a hatta ya sarifa sai ya juya wato a gida kenan yake yi fa yusalli rak'atayn sai sallar raka'a wannan akwai matsaloli. Farko ina nafila raka'a biyu bayan azhar kafin azhar da raka'a biyu bayan azhar. Akwai kuma rawatib wanda aka rubuta raka'a hudu kafin azhar. So wannan duk babu karo tsakanin su. Wanda yace yana raka'a biyu bai kore yana yin hudu ba, wanda yace yana hudu kuma kaga ya shigar da biyu. Amma dai hadisi ya inganta. manzo sama ya ce man salla fil yawmi wal layla 12 raka'a bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya sallaci raka'a 12 a cikin yini da dare na nafila Allah zai gina masa gida a janna. Ummu Habiba ta rawaito hadisi ta ce arba'an qabla dhuhri wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da al-maghrib wa rak'atayn ba'da al-isha wa rak'atayn qabla al-fajr. Da kuma guda hudu kafin azhar da kuma biyu bayan azhar. Kaga shi da ke biyu bayan magariba takwas, biyu bayan isha 10, biyu kafin alfijir bayan alfijir ya fito kafin sallah asuba sun yi raka'a ta da ita da 10. To kaga yadda ake so shine kai nafila raka'a 4 kafin azhar, bayan azhar kuma sai kai raka'a. To sai kuma sai ce wa ba'da al-maghrib raka'a, bayan magariba kuma raka'a. Ba ce kafin isha ba, ai kafin da asar. Shi ma kafin da asar kuma ana yin nafila kafin da asar. Don maza su ma ce rahimallahu ma'am salla arba'a qabla al-asr. Allah ya ce kan mutumin da ya sallaci nafila raka'a 4 kafin da asar. Shi ma akwai nasa hadisa. Sannan sai cewa dai kuma ba'da al-maghrib ba magriba raka'a 2. Shi ma ba ce kafin magriba. To kuma kafin magriba ma ya halatta kai nafila raka'a. Don maza su ma ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib in sha. Ku sallah kafin magriba, ku sallah kafin magriba, ku sallah kafin magriba da wanda yake so. Kaga na kira ake nufi. Kafin magriba ana nufin bayan kiran sallar magriba. Domin lokacin da rana take faruwa haramun ne a yi. Amma an kira sallah kafin liman ya zo, ya halatta kai ainihin nafila kafin magriba. Abin da ya sa kuma yace liman sha wanda ya so don kar a ɗauke ta mai karfi kamar yadda Allah ya amma da cewa makafata an yi tafiya da nasu sunna, domin tsoron kada wanda su ɗauke ta sunna ce mai karfi cewa ai an kira sallah sai in an kira ta ai gaggawa ta ba ai wannan nafilan don a samu wannan farala na raka'a 12 wanda za a gina maka gida a janna sai ai ko da ba kai nafila amma dai ya halatta ai. To sai kuma yace wa ba'da al-maghrib raka'atayn fi baytihi, kafin magriba kuma raka'a biyu ce a gidansa. To kaga dama ba sai a gida ba, domin rawatib al-wakana a masallaci ake yi, bayan magriba raka'a biyu a masallaci amma ya kai a gida ma ba masallaci dan zalla sama ina yi. To sai ce bayan isha raka'a biyu, bai ce kafin isha ba nan. To shi ma kafin isha ya halatta ana yin nafila kafin isha saboda hadisin da yake cewa ma bai da kulli azanaini salatu, wanda ke tsakanin kiran sallah da iqama akwai nafila. To da kan kira sallar isha kafin a yi nafila kafin a tara za ka yi nafila a tara. Wannan nafila duk muna magana su da wanda yake cikin masallaci banda tahiyatul maghrib ba wai a'a wanda ya shigo a yanzu ba, wanda yake zaune a masallaci bayan ya yi tahiyatul maghrib ya zauna sai aka kira sallar isha to ka tashi kai nafila raka'a biyu. Aka kira da asar ka tashi kai nafila raka'a biyu. Aka kira asar ka tashi kai nafila raka'a 4. Ba wai wanda ka shigo wannan sunan su kai tunani su kuma duk lokacin da ka shiga ko da hantsi ne ka shiga masallaci
ana son kai na fila raka biyu kafin ka zauna ko da daddare ne ka shiga masallaci saboda hadisin man dakala masjida falyarka rak'atayn qabla an yajlis ko wala yajlis hatta yarka rak'atayn. Duk wanda ya shiga masallaci kar ya zauna sai ya fila raka ne na fila raka biyu da zauna. Wannan kowane lokaci ne ba lokacin da aka hana na fila ba shi wasu malamai suka ce wannan da ake maganar nafila kafin sallah nan ko da kana cikin masallaci kuma sai an kira sallah ne wannan sunnan take fara lokacin yin wannan sunnan sai ka yi su a matsayin rawati wurin da ake kafin sallah da bayan sallah. To sai ce wa kana la yusalli ba'da jumu'ati hatta yasalli bayan sallah bayan juma'a sai ya juya wato sai ya koma da fa yusalli فيصلي ركعتين سي صلى ركعتين. وعشان أبدا الإمام البخاري باب الصلاة بعد الجمعة وقبل. كافي الجمعة أنا صلى وما بعد الجمعة ما أدري أما أنا اسم بقبل كافي الجمعة. فما ماذا بعد؟ سنة النبي في دوران الجمعة ولا باب عليه. kemudian juga masalah si, yaitu salam, hal mana. Shi yasa malamai suka ce hadisi ya hana a yi sallar nafila lokacin da rana ta zo daidai tsakiya sai suka ce amma ban da ranar juma'a saboda magabata an rawaito suna yin nafilan nan tun hanzi sun fito mutum ya yi sallar har da ya fito to kaga har lokacin da rana take tsakiya suna yi ke domin da kuma sai rana ta huta ta karkace zuwa ga yamma sannan lokacin da yake fitowa to kaga kenan ana yin nafila din kafin juma'a daga lokacin da ka shigo bayan da yake mazalin ka kai in ka huta ma can gaba za ka iya tashi kai amma daga lokacin da liman ya hau kan mimbari kuma ka fara kiran sallah a nan bai halaka ka tashi ka kama nafila sai dai in a lokacin ka shigo masallaci amma kana zaune a masallaci shi ke nan liman da mimbari a kira sallah a ga fara nafila aka halatta shi ne wanda in a lokacin ka shigo masallaci saboda hadisin su ya kuma ba ka samu mun karanta shi wancan sati da ya zauna maza su ma tambaye shi kayi sallah ne ya ce ban yi bai ce tashi kai nafila ka yana cikin hudu ba to wannan ta iya shi masu amma in ana zaune wani kwakwa aka tashi ka kama nafila ba abinda ake bukata a lokacin shi ne ka saurari hudu ba to anan sai ya ce fahimtar juma'a raka'a biyu kawai ake yi bayan sallar juma'a ko ana iya karawa ana yin raka'a saboda hadisi ce man kana musalliyan ba'da juma'ati falyusalli arba'a duk wanda zai sallah bayan juma'a zai yi nafila to yayi hudu man kana musalliyan ba'da juma'ati falyusalli arba'a duk wanda zai yi nafila bayan juma'a yayi hudu to ga nan kuma ce manzo Allah sama yana yi to in kuma ka san biyu za ka yi to ka koma gida shi yasa anan yace wannan wa kana la yusalli ba'da juma'ati hatta yansarifa to sai ya ka riga sai ya koma gida sai na gida raka'a to in biyu za ka yi in ka ga gida sai ka yi in kuma a masallaci za ka yi to ka gudu in kuma za ka yi a masallaci haka malamai su ba abin da suka hada hadisi to na gida bayan juma'a kusan kaman ba a yi na kamar malikiya ba kamar suna koyi amma kuma ya tabbata a cikin hadisa Allah ya dandauta wannan malamin kan da tabi'in din Abubakar shi na fara gani na nafila bayan juma'a na gani ko 94 ko 95 na je masallacinsa kar 25 ne to da ya zo bayan ya gama mutu ba sai an gama sallah sai tashi na gida to da yana gama ya je na same shi na zaune yana gaishe shi sai ce da wata ma da ni ba ka wani abu wanda yake sabanin abin da na sani ya ce to dama na lura da kai ina mutu ba na ga duk hankalin kai na kai na ina da rawa da na ce mun karanta da daga malikiya ba a lafiya bayan juma'a kuma ga shi na kana lafiya bayan abin da kana lafiya bayan juma'a sai ce to ai ba imam malik ne ce ba ai kuma ga hadisai nan sun nuna musu Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke nan sai ya gamsar da ni to idan muka saba da
ya ba ya rubuta min takarda ta yi ko cewa na cancanci a kai a jami'ar musulunci ta Madina taɓa gani na ba sai a lokacin Allah ya ƙarfe ya barka yana da cikin masu da'awa na farko na sunna wanda suka shahara da da'awa zuwa ga sunan manzon Allah sama a kan so da aka lafiya za ka iya yi raka'a hudu in a masallaci ne ranar bayan sallar juma'a in kuma biyu za ka yi to ka bari idan ka dace ya kai wannan shine karshe wannan babu insha Allah sai sati na gaba za mu kora a babi na gaba da al-khawf ba da ke bayan sallar tuhu wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyi karim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh